da jimurin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. Masu sauraro har kullum muna muku marabalale zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna masu roƙon kar ku manta ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu inganci game da sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. Za a sanar da ku cikin sauki ba tare da lokaci ba ko kuma kun je nema. Kar ku manta ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Yau za mu kawo muku bayani yadda za mu kawo muku wasu sirrika, ma'ana za mu kawo musu wasu code masu muhimmanci kuma masu amfani, wanda wannan code ɗin mutum zai iya amfani da su ko da wani ya taɓa wayanka. Tunda yanzu yayin da ake wani na iya ɗaukan wayanka ya maka transfer ko ya shiga mobile apps ɗinka ko dai ya maka shige-shige. So wannan code da za mu baku za ka yi amfani da wayannan code ɗin wajen ganin ina da ina aka shiga ga wayanka. Ma'ana idan ma wani ya shiga maka waya da ka yi dialing code ɗin, za mu yi dialing ɗin su, za ku gani, za ka ga ina ne aka shiga da ina ne aka shiga a cikin wayarka. Sannan wannan code ɗin kuma kana iya ka yi amfani da shi wajen changing of phone format. Kamar alal misali kana da waya, mutane da yawa alal misali mutum na da waya sai kaga bluetooth ko camera wani abu yana dan bashi problem. So a wannan code ɗin za mu nuna muku yadda index ɗin waya yake, saboda wasu wayoyi suna zuwa da index 3, wata ta zo da 2, wata ta zo da guda, mostly dai suna zuwa da 3. So idan ka ga wayan ya fara baka issue, so kana iya ka shiga ka canza index ɗin wayan. Ma'ana kaman daga wannan wayan ka canza wannan wayan zuwa wannan wayan, amma dai komi na wayan guda. Ina fatan kamar kun fahimci Hausan yadda nake nuni. Azin kaman ka bada wata waya an baka duk abun da ke ga cikin wayan nan naka zai ƙara dawo maka as refresh idan ka saukar da ita a wannan index ɗin. Sa'annan wannan code ɗin kuma kana iya amfani da shi wajen canza network. Akwai wasu da dama irin wayoyi irin su like Vivo, Huawei, so mutane sukan rika samu network problems. So mostly ma Huawei. So wannan code ɗin za ka yi amfani da shi. Idan ka shige shi za ka ga yadda za ka ga list na networks, sai ka yi selecting ka zaɓa. Haka kuma idan bluetooth ɗin wayanka ko kyamaran ta ya samu matsala, so you can check it. Phone information, ma'ana information na wayan gaba ɗaya za ka gani. Kun ga code ɗin nan **4636. So da yake Android wayoyi kala-kala ne, so idan ka sa wannan bai yi ba, zan ba ku wasu code so yanda za ku gwada ga wasu waya. Sai mu danna as da ka sa shi hakan ga ka ƙara sa star, kun ga **4636** sai ka sa #. So kaga da ka sa # zai nuna maka wannan phone information. Sai ka shiga cikin phone information ɗinka gashi. Yes, kaga ga phone information. So idan index kaman kana so ka canza wayan ne, alal misali kaga wayar ga tana dan skipping, tana dan seizing, so bari dai ka saukar da ita a ce kaman ka yi pursuing din wata, like wannan ya mafi update. So saboda in ka yi update like refreshing ne na all engine of the phone, so shi kuma wanga is like changing of engine to another engine. So idan ka bude wayan ka hakan ga, in ka shiga zaka ga nan wajen phone, daidai wajen nan, okay, sai ka danna shi hakan ga. Okay, kaga phone 1, kaga phone 2. So kana iya selecting another one. Idan kai selecting guda phone 1, so kaga ka canza wayan, ya sauka daga wancan 0 phone ya dawo nan. So mostly ana amfani da shi in ka dan kwana biyu da waya irin ta kai shekara ko shekara biyu, sai ka dan canza saboda jin jiki da wasu abubuwa. So sannan abu na biyu shine wanda zaka diba shine phone information. Idan kana so ka diba information din wayan kaman ya which model, IMI number na wannan waya, na wayan din, so shi ma kana iya amfani da wannan ka gani. So duk gas na. So abu na uku kuma da zaka diba a nan shine network. In ba ku manta ba mun ce zaka diba irin like kana da wayan da tana da matsalar network. So idan kuka diba nan za ku gani gashi ne set preparation network type. So nan ne kowace waya zaka yi setting wani network kake so ta rika amfani da shi. So mostly kun sani mun fi amfani da Najeriya, mun amfani da GSM /WSDMA/LTE, mostly masu amfani da 4G. So in ma baka amfani da 4G dai wayanka, so idan ka zo nan sai ka danna wannan aron gashi nan. Idan ka danna ka gani ga networks nan kala, sai ka zaɓo wannan sai ka biɗo shi. sai ka biɗo shi. Sai ka biɗo shi, sai ka danna shi. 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 Sai ka danna shi.
gashi nan sai ka bi GSM/YSD kaga nan wajen ga sun rubuta ma preferred. In ba ku manta ba ko wajen canza network tab in wajen browser ɗin ka yana nuna ma different networks haka, so nan wanga na injin ɗin waya ne gaba ɗaya, so za ka yi selecting ɗin shi. So kaga da ka yi selecting ɗin shi kaga information ɗin shi gashi nan duka za su yi booting sai su sauka ga wannan injinin wayanka wanda za ka yi amfani da shi. Abu na ƙarshe shine yanzu nan idan kamar yadda na faɗa muku tun farko, kamar mutum ya load ɗin wayanka yana so ya san meye da meye, alal misali ka shiga, so idan ka zo nan in ka danna baka dawo kaga user statistic, so abinda za ka yi sai ka shiga ciki, so ka gani through wannan codes ɗin su ɗaya za ka danna su za su buɗe maka wannan, za ka ga duk wani application ɗin da aka shiga cikin wayanka gashi nan za ka gani. In ma maybe sai in ka danna nan wajen ka gani za ka san wani lokaci last time use gashi nan in ka yi selecting ka gani zai nuna maka yaushe ina da ina aka shiga, gashi nan app ne user time gashi nan da ya shiga application ɗin ka minti nawa ya yi ciki, ina ne ya daɗe, so me yayi gashi nan duk ga bayanai nan, so ta haka nan ne za ka san shi da mutum wane ya ɗauka ma da waya da ina ya shiga, ba tare da ya san da cewa kana monitoring ɗin shi ba ko kuma kana sanin cewa ka san inda yake shiga. Ma'ana ko yaro ke gare ka alal misali ɗan ɗa ko mata tana shige-shige, you can take her phone ka yi dialing wayar nan number ka bincika shi ina da ina take shiga, ba don komai ba saboda tsaro, ka san yau matarka na shiga kaza tana shiga kaza, so akwai social medias inda wayanda ba su da amfani, so you can use it in order to protect her ko kuma shi ɗin your son or anybody naka. So wannan application yana taimakawa sosai. Sannan nan mobile ka gani IMEI number na wayan gashi nan IMEI number, so ta nan ma za ka gani IMEI number ga IMSI number ɗin shi gashi nan. So wayannan lambobin suna da matukar amfani sosai, ya kamata ka yi saving ɗin su ko kuma ka aje sosai. Nan wifi connection shi ma you can check gashi nan enable network, so wanga da yake dai wannan ba a cika amfani sosai ba, so you can use it ka diba. So wayannan pin din suna da amfani sosai ga wasu wayoyi, saboda wani waya yakan yi wani waya ba zai yi ba. So idan kana da Android version 11 wannan code din suna yi, so amma idan ma bai yi ba ga wannan code din kana iya kasa *4636# kana iya sa wannan code din. Idan wannan code din shi ma bai yi ba kana iya kasa canji, bambancin su kaɗan ne, kana iya kasa sai ka sa *4636# shi ma wannan bai yi ba, so kana iya kasa *4636#. So cikin wayannan ƙwara hudu insha Allahu za a samu ƙwara guda wanda zai ma wayanka, kuma zan rubuta nambobin as bana in aji in order to yadda mutum zai ɗauka ya yi graphing, ma'ana ya amfana. So ubangiji Allah ya sa a dace, Allah ya sa a amfana. So ya mun gode, sai mu haɗu da ku a bidiyon mu na gaba. Mun gode ta yadda kuke bibiyar mu kuma kuke ba mu haɗin kai, da fatar dai abubuwan da muke suna amfana da ku kuma kuna ganewa, don gurin mu shine let you understand, the knowledge is wide now enough, so anything little if you get to kai amfani da shi. Ubangiji Allah ya saka da muna da alheri da ku gaba ɗaya, kuma ya muna gafara da wannan yanayin da ake cike, kawo mana sauki.